Most of the people fail in skills because of this one mistake. Ka daina tunanin cewa za ka koyi skills today, gobe ka fara making money da shi. It does not work like that. Da farko za ka koyi skills ɗin, sai ka fara fahimta a hankali, sai ka yi practice constantly. Daga nan ne za ka fara getting better. A hankali za ka zama very good at it. Sannan daga baya, ka zama professional, even expert. Kuma a wannan state ɗin money zai fara zuwa. Amma idan ka yi rushing tun daga farko, za ka gaji. Ka ji kamar ba za ka iya ba. Because skills yana buƙatar lokaci, yana buƙatar patient haƙuri, kuma yana buƙatar constancy. No shortcut. Saboda haka, ka natsu, learn it first, master it later, money will follow. If you stay constant, your skills will change your life completely. Save this video if you are learning skills.